ba ko ina gari ya a ai ni dan gaya ma gari ba kudi to tun da gari ba kudi me dai hana ka koma dan ba mutumi na ai da dan ba ka koma wallahi inda kai da ba karamin kudi zaka samu dan ga ido na samu inda kai ma je samu dubu da shi ya kawo shawara mai kyau ka samu dubu da ya samu ga tanan da dubu da na samu wallahi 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 dai je a same shi je aje je mana barayi ne suka ɗauke mu. Allah shi ne Na kira. Wallahi ka turo match ina Ebola ka tara wallahi ya turo match wallahi ya turo match mu shiga fili mana ba ruwa na shiga fili mataro Ebola ka tara ba ruwa na ya buga koi na ce ka bari na ce ka bari ka bari mana ka bari na ce ma ka bari na ishe shi ka bari tashi mana tashi mana na mota Kai wala kai karo. Ba kai ta bane. doki kai karo doki kai karo da doki Mu kai shi asibiti. Wannan sun ji asibiti. Mu kai shi asibiti. ba duniya ba ka an sama dubu biyu ce